A wannan bidiyon zan nuna mana menene marbuzu candlestick, menene bullish marbuzu candlestick, menene bearish marbuzu candlestick. Kamar yadda kuke gani wannan shine marbuzu, gashi nan zamu ga akwai bullish marbuzu, zamu ga akwai bearish marbuzu. Kamar yadda muka yi bayani a wancan bidiyon mun ce da inda muka ji an ce bullish to magana ake ta an yi sama, da inda muka ji bearish magana take ta an yi ƙasa, kamar yadda muke gani. To shi ya marbuzu yake, shi yadda marbuzu yake shine candlestick ne da yake buɗewa sannan kuma ya rufe ba tare da ya bar wani wick ba. Kamar yadda muka bayani a wancan bidiyon, wick shine gap ɗin da kasuwa ta bari, ta je sai ta dawo. Misali price ya buɗe a nan wajen, da ya buɗe a nan wajen yayi sama, sai aka turo farashin ƙasa, sai ya fara ƙasa, ya fara ƙasa, ya fara ƙasa, ya fara ƙasa. To da ya fara ƙasa sai ya dawo ya ƙaro sama, sai ya rufe a daidai nan wajen. To a ƙarshe in chart ɗin ya fita za ku ga candle ɗin ya rufe haka, ya bar wani imbalance a sama, ya bar imbalance a ƙasa, wanda shine muke ce mai wick, kamar yadda muka bayani a satin da ya wuce. So kamar yadda muke gani wannan shine marbuzu, sannan kuma shi yadda yake fara kamar yadda na yi bayani baya barin wick. Kamar in muka kalli bullish marbuzu zamu ga ya buɗe a daidai nan wajen. Da ya buɗe kasuwar, tunda aka buɗe bata yi ƙasa ba, kwata-kwata bata yi ƙasa ba, kawai ta tafi sama ne, ta tafi sama, ta tafi sama, ta tafi sama. Da ta zo bata wuce nan wajen ta yi haka ba, inda ta wuce sai ta dawo ta close a nan to za a samu wick, za a samu jela a sama. Sai dai a'a bata yi haka ba, kawai tana zuwa sai ta rufe a daidai nan wajen. Bi ma'ana tunda wannan candle ɗin ya buɗe bias ne, kawai bias ne, sun fi ƙarfin sellers. Tunda ta tafi to kawai fa bata dawo ba fa, tunda ta tafi bata dawo ba, tunda ta buɗe daga nan ta tafi bata dawo ba. Shine dalilin da yasa aka sami wannan marbuzu din. Ana iya samun marbuzu da wick dan karami, ana iya samun shi da jela karama. Misali ka samu dan wick dan kadan haka a kasa ko dan kadan a sama, duk wannan baya hana shi ya zama marbuzu. Shi dai marbuzu kawai abin da ake nuna shine karfin sellers ko karfin buyers. Duk inda kaga marbuzu yana nufin a daidai wannan zangon lokaci buyers sun fi karfi idan bullish marbuzu ne, haka kuma sellers sun fi karfi idan bearish marbuzu ne. Kamar yadda zamu ga shi ma bearish marbuzu, zamu ga gashi nan tunda price din ya bude daga daidai nan wajen yayo ƙasa, yayo ƙasa, yayo ƙasa, yayo ƙasa, bai wuto yayo haka ba. Inda ya wuto yayo haka sai ya koma ya rufe a nan wajen, to zai zama ya samar da wick, an samu wick, an samu jela kenan. Sai dai bai haka ba, tunda ya to direct kawai sai da ya zo daidai nan wajen ya rufe. Haka yana nufin cewa sellers sun fi ƙarfin buyers a kasuwa. Gaba ɗaya kasuwa kusan sellers ne masu jan ragama. Shi ma babu damuwa dan an samu wani wick ɗan ƙarami a ƙasa ko an samu wick ɗan ƙarami a sama, duk ba zai zama ya hana ya zama marbuzu ba. Me marbuzu yake nufi duk sanda ka ganshi a cikin market, in ka ga marbuzu a cikin market yana nufin cewa sellers su suke jan ragamar kasuwan nan. Idan bearish ne to hakan yana nufin za a iya yin ƙasa. Kamar nan da ya rufe anan, za mu expect mu samu wani candlestick din ya ƙara buɗewa anan haka, nan ma mu ƙara samu wani anan haka. Abin da ake nufi cewa kasuwar ƙasa za ta yi. Haka idan muka ga bullish marbuzu muna expecting mu ga wani candlestick a nan wajen, haka mu ƙara ganin wani candlestick a nan wajen. Bi ma'ana dai muna sa rai kasuwar sama za ta yi. Wannan shine marbuzu a takaice. Bari mu duba mu samu hoton chart mu gani. Kamar yadda muke gani anan zamu ga cewa nan wajen an samu marbuzu, bullish marbuzu a daidai nan wajen. Gashi nan an yi cycling din shi. Idan muka lura zamu ga cewa bayan an samu kasuwa sama ta tafi, kasuwar ta tafi sama ne. In muka lura da kyau zamu ga tunda aka samu wannan bullish din marbuzan, kasuwa ta tafi sama, ta tafi sama, ta tafi sama, ta tafi sama. Saboda wannan bullish marbuzin alamu ne da yake nuna cewa buyers su ne ke da ƙarfi a cikin kasuwa, wato masu siya su ne suke da ƙarfi a cikin wannan kasuwa. Shi yasa kasuwar ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama. Haka kuma bari mu je mu duba shi ma bearish, mu ga yadda bearish yake. Yawwa, to nan ma da muke gani zamu ga an samu bearish marbuzu, gashi nan a sama. Zamu ga gashi nan ƙato, ba shi da wick. Sannan kuma bayan an samu, in muka lura zamu ga kasuwar ƙasa ta yi. Saboda menene? Hakan yana nufin cewa kasuwar sellers su ne suke da ƙarfi a cikin kasuwar. Da fatan an fahimci wannan bidiyon, mu haɗa bidiyo na gaba.